wa aduniyan na wadansu suna kallo iyayensu ba komai ba suna rena iyayensu da gangar babu tsoro ku mai da hankali ku sai ku yi zaman biyayya za ku sami tsawon rai rashin biyayya ga wata mata na cewa ai ni kam na waye har mata na turanci this is my own time duk wanda yake bari dole ne fa zai sauya wanda yake bari dole ne zai sauya wanda yake bari dole ne sane zai ji jiki wanda yake bari dole ne fa zai dandana kanana so suke biya kudin makaranta abinci da sutura ku dena rena iyaye sai ku yi zaman biyayya za ku sami tsawon rai Sai malaman hukunnan sun kwaye su
aikya sai malama hukunnan sun koyar da su malami na farko sune iyayen mu a gida malami na biyu sai koyar da su da maganar Allah malami na uku sune malaman makaranta a cikin malaman hukunnan lalle yaro ya rasa ne akwai alamar tambaya lalle a cikin rayuwarsa Bisa ga rayuwar duniyar nan ya kamata kowa ya tashi ya tarbiyar da dan sa domin gobe Bisa ga rayuwar duniyar nan ya kamata kowa ya tashi ya tarbiyar da dan sa domin gobe Idan yaro ya girma cikin tsoron Allah mu in yayi karatu na boko wata ran zai taimake iyaye Ya'yan da muke gani kamar so ba komai bane a kwana a tashi za su share mana hawaye sai malaman ukun nan idan fa yaro ya rasa daya akwai alamar tambaya a cikin rayuwarsa idan kana so ka koyar wa ya'yan ka tarbiya mai kyau sai malaman ukun nan sun koyar da su ayya idan kina so ki koyar wa ya'yan ki tarbiya mai kyau sai malaman ukun nan sun koyar da su Malami na farko sune iyayen mu a gida Malami na biyu sai koyar da su da maganar Allah Malami na uku sune malaman makaranta a cikin malaman hukunnan idan fa yaro ya rasa daya akwai alamar tambaya ne lalle a cikin rayuwarsa malaman hukunnan idan fa yaro ya rasa daya akwai alamar tambaya kai to a cikin rayuwarsa malaman hukunnan sune garkuwa na yaya idan yaya musu dauki wannan koyeswa Damu samu gardama ba damu mu tun farko sune malaman ukunna wasu iyaye ba sani ba shi yasa zaka gan yaro gashi da ilimin boko bai san ubangiji ba ko kuma zaka gan yaren ya da tsoron Allah bata iya karba baki ba balle ta iya girkin abinci idan ta girka miya albasa da magi a can ganye nana daban-daban kifi bai nuna ba komi nana a wargaje Rashin tarbiyan ne yasa hakan yana faruwa Rashin tarbiyan ne yasa hakan yana faruwa Idan kana so ka koyar wa ya'yan ka tarbiya mai kyau sai malaman hukunnan sun koyar da su Ayya Idan kina so ki koyar wa ya'yan ki tarbiya mai kyau sai malaman hukunnan sun koyar da su Malami na farko sune iyayen mu a gida Malami na biyu sai koyar da su da maganar Allah Malami na uku sune malaman makaranta a cikin malaman hukunnan idan fa yaro ya rasa daya akwai alamar tambaya ne a cikin rayuwarsa malaman hukunnan idan fa yaro ya rasa daya akwai alamar tambaya a cikin rayuwarsa Wow.
lallai mulkin zamana su ne su lallai ku bar yara kanana su ya rabu yesu yana kira Yes, magani komai.
ne damuwar ki rashin lafiya rashin aiki rashin aure ko rashin haihuwa ka zo wuri Yesu ki zo wuri Yesu sai baka warkaswa sai baki warkaswa Yesu ne maganin komai a modan su ba su gane ba Ya tashi ya koma zamani ya zai saki dawo a duniya domi masu bisa Yesu ne maganin komai a modan su ba su gane ba Yesu ne maganin komai Yesu ne maganin komai a modan su ba su gane ba Zub da jini ta bada gaskiya idan ta taba tufarsa sa ta warke Yesu ne maganin komai amma wadansu ba su gane ba Yesu ne maganin komai gaskiya Yesu ne maganin komai amma wadansu ba su gane ba Ciyar da Dubai kifi guda biyu da gurasa guda biyar Yesu likitan likitoci amma wadansu ba su gane ba Yesu ne maganin komai Ciyar da Yesu likitan likitoci amma wadansu ba su gane ba Yesu ne maganin komai
ta suje wannan sunsun ce wai Najeriya ta suje wannan sunsun ce wai kasan nan ta suje wannan sunsun ce wai Najeriya ta suje yamma na kuce musu abokai na kuce musu yamma ta kuce musu tun zamanin oka na cewa ku fada musu Najeriya ba ta su ba Najeriya ba ta su ba Oh,
domin ku ringa jin irin wakoki masu gina ruhaniya ku bi mu a wannan page Arewa Gospel TV for YouTube Creative Record TV.